La ilaha illallah har ka zo rabuwa za mu na rantsi da Allah. Baby. Na'am baby. Dan girman Allah dan Allah rabu da ke. Baby me yasa za mu rabu? Mu rabu dan girman Allah. Me yasa? Dan Allah babu ni babu ke mu rabu. Dan Allah baby. Baby me yasa? Na rantse da Allah jiya da nayi sallar dare nayi istihara na ganin ke ba alkhairi bace a gurina. Da za a ce da sallah ta matso sai kawai mun ga na daina samu kuɗi. Dan girman Allah baby mu rabu. Da Allah baby yi shiru. Saboda kayan sallah zaka ce mu rabu. Ba saboda kayan sallah. Saboda haka ne. Na rantse mu rabu ba ni. Wallahi ba za mu rabu. Na rantse da Allah sai mu. Wallahi tallahi Dan girman Allah mu raba ba za mu rabu. Wallahi Allah ma ya raba mu a istihara na gani ko ba alkhairi bace a gurina. Dan Allah mu rabu. Wallahi ba za mu rabu ba. Sai mun rabu dan kanku. Yi wannan dan wahalan. Ni ne zagi? Na zage ka. Wai gwara ka kan uwanki ni ba ni ba. Na gode. Kuma wallahi ba zan taba rabuwa da kai. Na rantsa da Allah ya wallahi ba za mu rabu ba. Wallahi ba za mu rabu ba. Ki biyo ni ki gani wallahi na sa. Ba zan biyo ka ba. Dan wahala. Ta wahala.